Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kamuku shi. Malami, wannan birni ne mai cike da buri. Tabbas idan dai muka yi aiki to akwai alamun nasara, za mu samu nasara. Ilo, wata rana Allah yadda za mu koma gida cike da arziki mu fasa mu. Duk sana'ar da muka fara sai ta faskara. A wata mun yi nasara, wata ko akasin haka. Da yawa daga cikinsu ruwan sama ya lalata abubuwan sana'o'inmu. A wata kuma masu siyan ne suka gagara. A ƙarshe muka rasa abin yi. Me ya kamata mu yi ne yanzu? Wannan tunanin nake ni Rabi. Kana ganin anya ba za mu gwada kasuwancin data ba kuwa. Data kuma? Kada daga ta nan birjik a go'ina wata data ba inganci. Wasu kamfanin kawai sun koma kaman gas nan dai. Sunna Data. Ka ji abin da na ji kuwa? Na ji mana. Wurin wannan ce mafitar. Babu mamaki. Amma gaskiya datan kuna da sauri sosai. Fatu mun gode kwarai. Duba gani an tura. Gaskiya daga wajen ku zan dinga sayan data. Ina godiya sosai. Zan kawo muku sauran abokaina. Shin kin tuna lokacin da muka bar gida ba mu da komai? Alhamdulillah Allah ya buɗa mana hanya. Yau ga inda muka kai. Duk saboda Sunna Data. Bi izinillahi ba da jimawa ba zan dawo gida domin mu cika sauran burikanmu. Kowace nasara tana farawa ne da kyakkyawan zaɓi. Ka fara kasuwancinka tare da Sunna Data. Data mai arha, mai sauki, abin dogaro kuma mai riba. Sunna Data, amintaccen abokinka kasuwancinka. Ku yi maza ku sauke manhajar Sunna Data a wayoyin. Za ku iya biyan kuɗaɗen wutar lantarki, cable TV kamar su DSTV, GoTV, StarTime da sauransu. Za ku iya siyan katin waya wato airtime. Kana iya siyan katin pin ɗinka domin duba jarrabawarka, haka zalika samun isassen shakon karta kwana. Sunna Data, sauki, sauri ga aminci. Gabatar muku da Asad Sax Industry babban burinmu shine samar muku da buhunhuna masu inganci da aminci. Muna da buhunhuna kala daban-daban kama daga buhunhunan woven polypropylene da buhunhunan leda masu lamination. Muna da mashin da yake yin printing BOPP tare da yin lamination ɗinsa a jikin buhunhuna. Da kuma buhuna masu ɗauke da tambari da kuma masu inganci da ƙwarin gaske domin masana'antu. Asad Sax suna da Combatex mashin domin saurin aiki, kai tsaye kera muku buhu masu kalmasa irin ta buhun siminti wato block bottom bulb. Muna iya buhuna masu ɗaukar nauyin kilogiram 25, kilogiram 50, kilogiram 70, kilogiram 80, kilogiram 100 har ma da kilogiram 250. Dukkan buhunan mu ana yin su ne da inganci tare da la'akari da yanayin abin da za a yi da su domin jure lodin kaya masu nauyi ko kuma doguwar ajiya ko ma doguwar tafiya. Muna kuma iya kera buhunhuna bisa bukatar abokan cinikinmu kamar girmansa, nauyin da zai ɗauka, ko kuma buga muku irin kira da kuma tambarin da kuke bukata musamman wanda ya saba da sauran buhunhuna. Muna iya karɓar ƙananan oda daga 'yan kasuwa na gida da kuma manyan oda daga dillalai ko ayyukan gwamnati da kuma kamfaninnika. Haka kuma duk girman oda muna kiyaye ingancin buhunanmu da kuma isar da shi akan lokaci. Asad Sax Industry muna nan a Sheikh Nasir Kabara Estate, Amana City, Zaria Road a kanan Daba, Najeriya. Asad Sax Industry, kamfani na gida mai gogayya a ko'ina a duniya. Badiya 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 Badiya
zuciyata babu tamkarki ke ne ce cikin ruhina tanadin kaina ke naiwa ba zan canza ba. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mustapha wace ce na ji kamar an taɓa ƙofa? Matata ce. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan na mutu. Matarka? Wataƙila ma ta ce ta ɗauko makami ta halaka ni don Allah don annabi Mustapha kaka bari ta rana ta min illa. Me zan ce mata ma? Ya lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ke kare bai duk a cikin halaka miki. Akwai abin kunya da ya wuce irin wannan? Mira, tukanta ki bacci kin ji? Ruwa zan sha. Ba ki so. Bari in ɗauko miki ina so. Wani ita ke kuka. Amira ba kuka nake ba. Ba kuka nake ba kin ji? Bari in je ɗauko miki ba ina zuwa. Dan Allah dan annabi ka taimake ni ka fitar da ni daga cikin gidan nan. Ta yaya? In za ki iya fita, ka hanya ne ki da ki fita. Amma ni wallahi ban san ta yaya zan iya fita daga gidan nan. Kai ma tsoro kake ji ka ta kashe ka ko? Dan Allah ka kira 'yan sanda su fitar da ni daga cikin gidan nan. Matata ba za ta iya kashe ni ba. Ni za ta kashe kenan. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga ina inda za a kashe ni. Ina za ku je yanzu da daddaren nan? Zan kai ta. Kin san tasha yanzu. Dan Allah ki ya haƙuri. Wallahi Allah ba halina bane ba sosai ne ya kani gidanki. Me zan miki? Babu abin da zan miki. Kin ga makami a hannuna ne. Yanzu dai kawai ki ya haƙuri. Kin ga yanzu dare har riga ya yi. 12 dare. Ki bari gobe in Allah ya kai mu da safe sai ki tafi. A'a. Wallahi Allah kuma in tafi in kwana a hanya akan titi da in kwana a cikin gidan nan. Ki haƙuri dan Allah. Ai shine ba na son ya fita da daddaren nan. Shi isa na faɗa miki haka. Ki haƙuri ki bari sai gobe. In Allah ya kai mu gobe sai ki tafi.
Na ji ka ce tasha. Me za a yi a tasha? Kin san dutse ba garin nan. To kin gani? Ki haƙuri miji. Ki wanka ki kwanta. Gobe da safe sai mu kai ki tasha ki tafi. Me sunanki? Sunana Rashida. Kina ji na? Ki cire tsoro a ranki. Babu abin da zan miki. Saboda duk abin da zai faru, ya riga ya faru. Ki so mu je ciki. Mu je ki wanka ki kwanta. In Allah ya kai mu gobe da safe sai ki tafi. A'a, ba sai na yi wanka ba, kawai ki bar ni a haka. Ai dole sai kin yi wanka. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri. Ki yafe min. Na tuba. Wallahi wannan shine karo na farko, kuma ki tambaye shi ki ji. Kina ji na? Wallahi na miki alƙawari. Babu abin da zan miki. Ki yarda da ni. In Allah ya kai mu gobe da safe, saki tafiyanki. Mu je. Kin ji? Ki wanka kin ji? Ina so. Idan kin yi wanka, ki sa wannan sabuwar riga ce ta bacci. Kake mai da kayan jikinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ka ni gidan nan? Me ka ni gidan nan? Ga gado nan, ki kwanta ki bacci zuwa da safe. Dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min, wallahi na yi nadama. Ki kwanta ki bacci zuwa da safe. Insha Allah zai je ya mai da ke inda ya ɗauko ki. Kar ki damu. Dole na damu. Wataƙila ma ba zan kai safiyan ba. Dan Allah ki yafe mu. Ana yafewa mutum ko bayan ransa. Don haka yanzu ki kwanta ki bacci.
Abban Amira. Hajiya, don Allah, tun darajar mai. Allahi wa ina ila ratu. Me zan ce miki ma, ta ina zama zan fara. Kai. Ina son ka sani. Wallahi ban zarge ka da komai ba. Ban taɓa tunanin komai a kanka ba. Kar ka ce na dawo gidan nan ne domin in kama ka. Na sani cewa ba za ki zarge ni ba. Allah ne kawai ya kama ni. Na manta cewa Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani. Kuma shi ne mai iko da komai. Kuma ya yi komai a kaina. Shi ya kama ni. Flight ɗin ne suke ta canza mishi lokaci. Suke ta ɗagawa. Daga ƙarshe sai suka yi cancelin flight ɗin. Wannan shi ne dalilin da ya sa da ka ganna a cikin gidan nan. Ni kaina, da na san zan tarar da kai cikin wannan halin. Wallahi da ban dawo ba, saboda abin da gani. Ya sa zuciyata ta kamu da raunin da ban san yaushe za ta warke ba. Wallahi na sani, Badiya, za ki taɓa zargina ba. Saboda tsawon aurenmu da ke ba ki taɓa ganin na aikata kwatankwacin wani abu irin wannan ba. Saboda babu wani alama da kika gani na rayuwata da ta yi kama da wannan abin wanda zan iya cin amanar ki wata rana. Dama a ce wannan abin da ya faru ban sani ba. Me yasa na fasa tafiya? Wai me yasa ma na dawo ni? Dole ki dawo, Badiya. Saboda Allah ba zai taɓa bari a ci amanar mace mai daraja, mai kima irin ki ba. Ba ni Allah ya wagata ba. Kai ne. Wataƙila Allah ya sa na dawo ne domin in ga laifin da kai mu. Kaga kenan domin in yafe maka. Kaga lokacin da Allah yake yi wa masajin da suka ci amanan matayensu hisabi, da ni da kai, kaga babu hisabi tsakanina da kai. Yanzu za ki iya yafe mun wannan abin da na miki? Tun da Allah ya nuna min ina raye, na tabbatar da cewa ya nufi hakan ne domin in yafe maka. Amma me yasa haka, Abba Amira? Me yasa ka zalunce ni? Ko dai labari ka ce ina cin amananka a bayan idanka. Shi yasa kai tunanin cewa ba da karama ka yi ma. Ko kaɗan, Badiya, ko kaɗan. Na tabbata ko wuga aka saka miki a wuya aka ce ki ci amana ta, ko da shi ne fansar ranki, na san ba sake aikata ba. Wallahi ni ma haka na sata a kanka. Wallahi Allah ba zai iya kwana a cikin ɗakin nan ba. Ko zan kwana wallahi sai dai in kwana a waje.
Bana san akwai ranar da Allah zai tada ni a gabansa. A ce akwai wani hisabi tsakanina da ni da kai. Bana so. Wallahi ba zai iya zama a cikin gidan nan ba. Don Allah ki haƙuri ki bar ni in tafi. Tunda kin ga asuba ta yi. Ki haƙuri ki bari gari ya waye sai ki tafi. Wallahi ban zo garin nan da niyya in yi fasikanci da mijinki ba. Na zo ne saboda na daɗe ban gan shi ba. Wallahi na zo ne kawai in gan shi in koma. Saboda na daɗe ban gan shi. Sai yanzu na gane shaɗin ne ya hassasa zuwa na Kano. Hatta kai ni ma na aikata abin da ban taɓa aikatawa. Allah ka kare mu daga sharrin shaɗin gaba ɗayan mu. Amma ko na sake ganin ki, ko ban ƙara ganin ki a rayuwata ba. Zan miki nasiha akan zina. Zinan ma mummunar zina wanda za ki ɗauko ƙafa ki zo har gidan mata aure. Ki zo ki kwanta da mijinta a ɗakin da na sunna akan gadonta na sunna. Wallahi Rashida ki ji tsoron Allah. Inda kin san zafin da nake ji a cikin raina wannan kukan da kike yi. Wallahi da kin yi wanda ya fi shi. Kin tashi? To gaishe ta ga antinki. Ga antinki gaida ita. Na kwana. Lafiya ƙalau. Ga breakfast can na gama? Ki je ki ci. Na ƙoshi. Ai ko in ki ci ba yanzu ko zan ji haushi. Saboda ke aka yi breakfast ɗin nan. Ki kuma mu ci in wanke miki baki ko? Sai mu zo mu ci abinci. Mu je. Guda ɗaya zai ishe ke cinye wannan abin. Kin ji? Dadi ya cin abinci antin ba ta ci ba. To. Kina ji? A ci abincin nan yanzu. Mu je in miki wanka mu zo mu raka anti za ta tafi. Ina da makarata. Idan mun je idan ki zo gane mu zo mu je in miki wanka mu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kamuku shi. Akwai lokutan farin ciki da kowa ke jira. Amarya ta iso. Lokutan da murmushi da annashawa ke cika fuska. Wow. Lokutan da komai ke zama cikakke. Kin ga wani zanen lalle kamar zanen zinare? Gaskiya ni wallahi sai na nemo inda aka yi wannan lallen. Ai wannan lallen ba daga kasan nan ba sai dai Dubai. Wannan ai sai dai India ya fi ƙarfin Dubai. Kyau da inganci a lalle guda ɗaya. Lafiya me yake faruwa naga ana tayani a wajen nan? Wallahi muna nan muna kokarin gano sirrin lallen amarya ne. Gaskiya ni ma abin ya bani mamaki. Lallen nan yayi kyau. Abin da ke ƙara wannan farin ciki armashi da cikar kamala kuma shine RJA Hubbi Henna. Ƙawata, me yasa ke koya hannunki? Ya Allah kyale ni. Menene yake faruwa? Haba ƙawata ga yamun mana. Lallen amaryar nan gaskiya duk inda yake sai na nemi shi. Kala nuna kaman bayan tukunya. Lallen da ke saka kowace amarya da zamo sarauniya a filin taro. Da ba sai kun je Dubai ba, sannan kuma ba sai kun je India ba. Wannan lalle da kuke gani, lalle ne namu na gida, wanda za ku iya samun shi a ko'ina a faɗin Najeriya. Sunansa RJA Hobby. Launin da ke ɗaukar ido. Muna da henna con. Zanen da ke ɗaukaka kwalliya. Sannan kuma muna da henna top. Yana da rajistar NAFDAC. Sannan kuma baya saka saba. RJA Hubbi, lallen da yake haskaka taro. RJA Hubbi Henna. Lalle da ke haskaka taro. Me yasa za ka yi mana haka dan Allah? Kuma ka ce min za a samu motocin na kan lokaci. Injiniya, ɗaya na tada ta tana ta wata irin shakuwa. Ita kuma wannan sai wani bulbula hayaki take yi. Daga motocin ɗaurin aure har zuwa manyan motocin tirela da manyan injina. Ina gabatar muku da MRS Stallion Extra da kuma Stallion Extra Premium domin manyan motoci masu aiki da diesel. Muna kuma gabatar muku da Premier Full Synthetic 5W30 da kuma Premier Extra 20W50 da kuma Premier Motor Oil SAE 40 da kuma 50 domin ƙananan motoci da kuma Premier 2-stroke engine domin ƙananan injina na ban ruwa da kuma keke napep. Da kuma baburan hawa. MRS Engine Oil mai karfin ingarman. Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kamuku shi. Yanzu kin ga mun kawo ki tasha. Yanzu kaga babu wanda zai zarge ka da ita, ko da jiya akwai wanda ya ganka da kai da ita. Na tabbatar da cewa da ka dawo dole akwai wanda suka ganka tare da ita. To yau kuma an gama mun fito mun kawo ta tasha. Babu wanda zai zarge ka cewa ban santa ba, za a yi tunanin cewa kamar yar uwa ce a wajen. Allah ya sauke ki lafiya, Rashida. Ki yafe min dan Allah. Na tuba. Kar ki bari na hau motar nan don Allah ba ki yafe min ba. Wataƙila yau ne hisabi na zai fara. Ki je ki nemi gafaran Allah, saboda laifin zina babban laifi ne. Duk laifuffukan da ake aikatawa a addini, babu wanda ya zo ɗaya da kisan kai sai zina. Idan kin yadda, kada ki ƙara yi daga wannan. Idan kin min alƙawarin haka, zan yafe miki. Wannan ne na farko. Kuma insha Allah wannan shine na ƙarshe. Shikenan. Idan haka kika ce, ki nemi gafarar Ubangiji, saboda kar ki tashi ranar gobe kiyama a gabansa cikin masu wari da ɗumi saboda zina. Ka bata kuɗin mota, kuma ka bata da yawa saboda bai kamata ta ɓata lokaci ba.
Sanni? Ajiya na za ku je ne. Da Allah dutse za mu je. Dutse ga mota. Tana cin mutum shida ne amma akwai uku a cikin. Ka tabbatar da tana da kyau lafiya? A tana da kyau ba matsala wannan motar Allah ya. Tom. Rashida. Sai an jima. Bismillah. Sai an jima Rashida. Na gode. Yawa, to Jigawa Dutse a kawo ta motar wannan ta cika. Mami ina da mu je. Ya. Dan Allah karki tafi ki kyale. Amira, je ki wasa a falo. Mujiya. Dan Allah. Dan girman Allah ki zauna, kada ki fitar da maganar nan. Dan girman Allah. Abban Amira, wallahi na fi ƙarfi ka kalle ni ka ce kan in je in faɗa wa kowa, saboda inda ina son asirin ka ya tonu da tun jiya na tara gidan nan da mutane kuwa. To me yasa zaki tafi? Saboda ba na son zaman gidan nan. Komai na gidan nan baki nake ganin shi. Atta launin gidan nan ya canza min, ba na son warin gidan nan. Badiya. Dan Allah karki tafi ki kyale. Zan tafi. Kuma ba za ka sake gani na ba. Ai dama abin da kake so kenan ko? Zan ban maka gidan. Badiya dan Allah. Bayan rufa min asirin da zaki, bai kamata ki tafi ki banni ba. Mafi girman hukuncin da zaki min yanzu shine ki tafi ki banni a gidan nan. Oh. Ga gidanka nan, ka ci karanka fa babbaka. Na bakka. Kai duk abin da kake son kai a cikin gida. Ya. Badi'a. Badiya, sanin kanki ne mahaifinki ba zai yarda ki da gidan nan ki zauna ba, ko da kuwa akwai dalili. Balantana ba dalilin da kika zo mana da shi. Gidan kike cewa wai ke kin bar gidan Mustapha kenan. Umma ni dai kawai a kyale ni. Ni kawai abai ni kuma ne ba zan koma gidan Mustapha ba umma. Ba zan koma gidan shi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Ka dawo? A'a. Bari'a? Yau ke ce a gari? Sanda zuwa abu. Yawwa sannu ka dai. Wannan jaka kuma haka ta mece ce haka sai ka ce wata mai yin wadda za ta yi kwana a nan. Kuma kwana ma ɗaya ba ɗaya ba biyu haka. Ni ma haka naga ta zo da su. Wai ta da gidan kenan ta gama zamanta gidan Mustapha. To, ta gaya miki dalili? Alhaji tun ɗazu faman da nake da ita kenan ina neman dalilin ta ki gaya min dalili. Sai kawai kuka take tana cewa wai ita ta gama auren Mustapha har abada. Bariya, ba haka tsarin rayuwa yake ba. Me dalili? Kin san dai wannan ba zai yiwu ba, aure ba wasa bane a yi irin wannan tsarin har a furta wannan maganar babu dalili. To, babu haka tsakaninku da Mustapha.
aure kuka yi kina son sa yana son ki, kuka saka amana tsakaninku. Kuma daga lokacin da ya aure ki zuwa yau kusan shekara 5 kenan, ba mu taɓa ji daga gare ki ba, ba mu taɓa ji daga gare shi ba. Kuna zaune lafiya abinku. Kuma yanzu sai a zo mana da wani bakon abu, wani sabon abu. Wannan abun ba mai yiwa ba ne. Ki kintsa ki bari ta huta jima kaɗan sai ki ɗauke ta sai ki mai da ita gidan mijinta. Baya hakuri ni ba zan koma gidan Mustapha ba. Ina ga masa ba da shi. Wai wannan wani irin sakarci ne? Kin zo kina kuka kina cewa ba za ki koma ba, kuma ki gaya mana dalili, kin ki gaya mana dalili. Kina cewa ke kin bar gidan Mustapha? To in har kin san ba za ki faɗi ba, me naki na dawowa gida? Ai da sai ki zauna can ko? Har akwai abin da za ki ɓoye mana muna iyayenki? Mas'alar ba haka take ba. Kaleta. Ba kowace kalma ko kowace magana ake fito da ita ba. Kamar inda ba kowace matsala ake tsaya a tattauna a kanta ba. Wata matsalar tana iya gyara kanta. Da haka Kaleta. Bari ta dan huta kwana biyu. Allah na tuba. Allah na tuba. In kyauta miki ba Badiya. Kin yarda da ni. Kin aminta da ni. Amma na ci amanarki. Ta ina zan ci gaba da rayuwa a wannan abin kunyar da na aikata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajiya gwamnan jin ɗauko takarda da biro in zo rubuta wa'annan lissafa. Nasir, wani irin ƙwaƙwalwa ce da kai? Abubuwan da ba su fi 10 ba sai ka rubuta? To ajiya na zo zan tafi sai ki ce kin tuna kaza, kuma na san ko na tafi za ki iya kira na ki ce in taho da abu kaza. Ne ka bani kunya. Nasir ka bani kunya. Ikon Allah, wannan wani irin dawowa ne haka? Kuma fa gaskiya kamar akwai matsala, na ga kuka take kamar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Ina jin Abida rai yayi halinsa. Allah ya ji kanta da rahama. Garin jin kunta mata da hankali. Assalamu alaikum. Rashida? Rashida? Ya za ki shigo gida kina kuka ko magana baki ma mutane ba? Lafiya? Abidan ne? A'a. To menene me ya faru? Babu komai. Kun gane ba komai ba kina kuka ki ce mun ba komai. Dan Allah ki faɗa min. Ba komai ki bari zan gaya miki an ce ba. A'a ki faɗa min yanzu. Zan faɗa miki amma sai da ka baya. Kin ga ba za ki dawo gida kina kuka ba a gigice haka. Ki ce ba za ki faɗa min dalilin da yasa kike kuka ba. Dan Allah ki gaya min. Umma, ki haƙuri. Zan faɗa miki an jima ko gobe. Kin tabbata ba damuwa idan baki faɗa min ba? Mustapha. Na'am Abba. Matarka ta zo. Na tambaye ta me ya faru, me ya haɗa ku, ta ƙi gaya mana. Mun yi ta yi mana bayani ta ƙi bayani. Sai na ce kada a matsa mata. Ƙyale ta. Kai in ka zo ka yi min bayani. Me ya faru?
Abba ba ta faɗa muku abin da ya faru ba. Oh, na gaya maka ba ta gaya mana ba. Uwar ma za ta matsa mata na ce a'a karki matsa mata. Na ce bari in mijinta ya zo zai mana bayani filla-filla. To, ni din ya kamata a ce na yi bayanin abin da ya faru amma na gani kamar Abba a bar abin kawai a bar maganar nan dan Allah kawai a barta. To, abin da nake gani hikimata shine ko likita sai ya ji labarin cuta da inda take sannan ilalubo wace iri ce kuma wani magani zai bata. Ni uba ne, murabbi ne, ban san matsalar ku ba zan ba ku shawara ko in shiga muku sulhu ba. Akan me zan sulhu? ban da amfani kenan shigo cikin ku. Idan kuma komawa zan matsa mata ta gaya min don in fahimta, saboda ina tsoro kada ya zamto da laifinta. Abba ba laifinta ba ne, laifina ne gaskiya. Ka tabbatar Mustapha laifinka ne ba laifinta ba ne? Laifina ne Abba, ba na ta ba. To, a bar in ce in san kome tunda kun aje abinku to Allah ya gyara. Maganar da zan baka ko nasihar da zan maka ita ce ka ji tsoron Allah. Ka sani kai aka wanke ta aka ɗauka aka kai maka aka ce an baka, ba kai ne daga gidanku aka kawo aka ce a bata ba, saboda haka kai ne mai ita. Can ne gidanta, nan gidansu ne, kuma kai ta zaɓa ka zama uban 'ya'yanta kamar inda kai ka zaɓe ta ta zama uwar 'ya'yanka. Kana da alaƙa da ita da ba za ta yi da ni ba, kana da abubuwa daban-daban, kuma hasali ma ce akai aljannata tana ƙarƙashin sawunka. Kada ka yarda matarka tema sanadin shiga wuta. Ka yi haƙuri da ita don kai ne shugabanta, ka yi haƙuri da ita don kai Allah ya fifita a kanta, ka yi haƙuri da ita don ka fita ƙarfi ta kowane sashi, ka fita hankali ta kowane sashi, ka fita wayo ta kowane sashi. Idan kai amfani da waɗannan abubuwan da na gaya maka ka cutar da ita, Allah baya kyalewa, musamman haƙƙin wani. Kamar da na gaya maka ɗin nan, ita ma ne mata wannan bayani. Allah ya sauke. Allah ya mana albarka. Allah ya mana albarka. Na ce ka sha shayi ka ce a'a, na gode abu. Badiya, mijinki na yi ya gaya min abin da ya faru, ya kasa gaya min kamar yadda ke ma kika kasa gaya min. Sai dai ya tabbatar min alhamdulillah wannan abin alfahari ne. Ya tabbatar min cewa shi ya miki laifi ba ke kika yi masa ba. Wannan ya nuna kuna zaune da junanku cikin amana kuma kuna son junanku. Da haka idan ana son juna, kaffa ake karabata wa wani rai. Ki haƙuri. Badiya, zan so ki ji da kyau. Na yarda da tarbiyyarki. Na yarda da haƙurin da kike da shi. Domin duk cikin 'ya'yana babu wanda na ɗeba shakka ko wani kokonto a kansa kamar ki. Na alfahari da ke kuma ina ƙaunarki da kyau. To ina so ki samu aljannaki a gidan mijinki. Haƙuri shi ke ba mutum dama ya zama kowane irin abu ake so ya zama. Da haka ki daure ki bi mijinki biyayya ta hakika. Kuma kar ki bi shi dan shi ne kawai mijinki, a'a ki bi shi dan Allah, kuma Allah ne ya ce a bi shi. Insha Allah abba naji, kuma zan yi amfani da duk abin da ka ce mu. Ina roƙon Allah ya miki albarka. Amin. Allah ya sanya mu amfani rayuwarki ko muna duniya ko muna lahira. Allah ya tsare ki, ya tsare mutuncinki, kuma ya zaunar da ke da mijinki lafiya.
kuma ya sanya alfahari da farin ciki a cikin rayuwarku. To Badi'a, in dai ji abin da mahaifinki ya ce, ki ƙara haƙuri. Mahaƙurci mawadaci. Allah ya miki albarka. Kuma Allah ya raya zuriyanki gaba ɗaya. Mama, Allah mun albarka. Ke ma Allah miki albarka Amira. Kin ji? Badiya, ya kamata ki daina kukan nan haka nan. Kar sanadiyan wannan kukan cikin ki ya zo ya zube. Umma kawai ki ci gaba da ma'adda ni kaɗai na san zafin da nake ji a raina. Badiya ba mu daina miki addu'a ba, a koda yaushe cikin miki addu'a muke yi. Ya kuma kika tsaye da ita? Malam shawara nake bata. Wacce irin shawara ke kira ta a waya ko menene zai ki gaya mata? Badiya, ku daure ku je ga can yana jiranta. Amira. Ya haƙuri. Badiya, don Allah ki haƙuri ki yafe mu. Abin da baki na kare zai iya furtawa kenan. Bayan wannan babu abin da baki na zai iya furtawa. Wallahi zuciyata cike take da nadama. Gafara ki kadai zan nema. Kaka da na riga na yafe maka kuma na yafe maka har abada a cikin zuciyarta. Na zalunci wadda ba taɓa zalunta ta ba. Na ci amanar wadda ba taɓa cin amana ta ba. Kuma na aikata babban laifi. Laifin da ban taɓa aikata irinsa ba. Ba zan sake ba wallahi. Ki yarda da ni. Ba zan sake ba. Ban Amira ya riga ya wuce. Allah ya fi mana kawai gaba ɗaya. Wannan maganar za mu taɓa mantawa da ita ba har abada. Mijina, don Allah ka yi haƙuri ka kalla fuskata. Wallahi na yafe maka, cikin raina kuma na yafe maka.
ko kin yafe mu ni ba zan taɓa yafe wa kaina ba har abada. Ina neman wata alfarma ɗaya daga wajenka. Zan iya miki komai amma gabana yana faduwa, ina tsoron abin da zaki tambaye. Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kamuku shi. Marabi, wannan birni ne mai cike da buri. Tabbas idan dai muka yi aiki ko akwai alamun nasara za mu samu nasara. Hello, wata rana Allah yadda za mu koma gida cike da arziki mu fasa mu. Duk sana'ar da muka fara sai ta fuskara. A wata mun yi nasara, wata ko akasin haka. Da yawa daga cikinsu ruwan sama ya lalata abubuwan sana'o'inmu. A wata kuma masu siyan ne suka gagara. A ƙarshe muka rasa abin yi. Me ya kamata mu yi yanzu? Wannan tunanin nake ni Rabi. Kana ganin anya ba za mu gwada kasuwancin data ba kuwa. Data kuma? Kada daga tanan birjik a ko'ina wata data ba inganci wasu kamfanin kawai sun koma ma kaman gas nan dai. Sunna Data. Ka ji abin da na ji kuwa? Na ji mana. Wurin wannan ce mafitar babu mamaki. Amma gaskiya datan kuna da sauri sosai. Fatu mun gode kwarai. Duba gani an tura. Gaskiya daga wajen ku zan dinga sayan data. Ina godiya sosai. Zan kawo muku sauran abokaina. Shin kin tuna lokacin da muka bar gida ba mu da komai? Alhamdulillah Allah ya buɗa mana hanya. Yau ga inda muka kai. Duk saboda Sunna Data. Bi izinillahi ba da jimawa ba zan dawo gida domin mu cika sauran burikan. Kowace nasara tana farawa ne da kyakkyawan zaɓi. Ka fara kasuwancinka tare da Sunna Data. Data mai arha, mai sauki, abin dogaro kuma mai riba. Sunna Data, amintaccen abokinka kasuwancinka. Ku yi maza ku sauke manhajar Sunna Data a wayoyin. Za ku iya biyan kuɗaɗen wutar lantarki, cable TV kamar su DSTV, GoTV, StarTime da sauransu. Za ku iya siyan katin waya wato airtime. Kana iya siyan katin pin ɗinka domin duba jarrabawarka, haka zalika samun isassen shakon karta kwana. Sunna Data, sauki, sauri ga aminci. Badiyata babu tamkarki ke ne ce cikin ruhina, tanadin kaina ke naiwa ba zan canza ba.